Bai jima da fara shan kunun ba ya sauran ajiye kofin tare da miƙewa ya nufi toilet da sauri. Bayan shi ta bi da kallo gami da sauraron yadda yake ta sheƙa amai a cikin banɗakin. Jiki a mace ta shiga banɗakin, jin ya tsaya da aman. Zaune ta same shi yana mayar da numfashi sama-sama, sannu ta faɗa cike da tausayawa. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Babu wanda ya damu da lamarinsu. Shi kanshi Sef ɗin bai damu da abin da Bilkisu take yi ba, abincinsa kawai yake ci. Hira ake yi sosai a cikin falon har zuwa lokacin da mama ta wuce kicin domin ɗora abincin rana. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar Mutum kashi na 23. Su Bilkisu ba su baro Zaria Town ba sai misalin kimanin karfe 5. A lokacin kuwa Sef tuni ya daɗe a filin ƙwallo. Don haka su Fatima ne suka yi musu rakiya. Misalin karfe 6 keke napep ya sauke su a ƙofar gidansu. A daidai lokacin kuwa Aliyu ya fito daga cikin gidansu. Ga dukkanin alamu zai shiga gurin mamanin. Dukkaninsu suka tsaya suna kallon juna, sanye yake da light blue t-shirt mai dogon hannu, sanye yake da bakin wando mai santsi irin na su. Kamar goga kullum shan bugu kamar ganga, da zana samu sanki a kwantaccen gashin bakinsa baki sidik ya ƙara fitowa da kyawun fuskar tasa, yanda bata ɗauke idanunta daga kansa ba, haka shi ma ya rungume hannayensa akan ƙirjinsa yana kallonta. Ya san kallon abin da ya musu ɗazu take mishi, haka kuma ya san magana ce tab a bakinta ba za ta taɓa iya shanyewa ba sai ta faɗa. Abin da Bilkisu ba ta sani ba shine shi kansa Aliyu a lokacin da ya gansu ba shi da lafiya. Zuwa maye aka ƙara masa ruwa, bai jima da dawowa ba ya yi wanka ya fito domin ya shiga gidan mama ya ci abinci, sannan kuma ya ɗauko magungunansa da ya bari a gidan mama. Yaya Ali ina wuni? Cewar Natu da ta gama sallamar mai mashin. Bai amsa mata ba, kuma dama ta san ba zai amsa mata ba. Don haka Natu ta shige gida kan ta tsaye hannunta riƙe da ledar tsarabar da suka samu. Da ido ya yi wa Bilkisu tambayar akwai wani abu ne? Ɓata rai ta yi haɗa da turo baki, alamun dai akwai ɗin. Ya warware hannayensa da ke naɗe a kan ƙirjinsa tare da watsa su alamar tambayar menene. Nan ma dai Bilkisun ƙara turo bakinta ta yi, kafaɗinsa duka guda biyun ya ɗaga alamun shi kenan. Ganin bata shiga gida ba har zuwa lokacin, ya sanya shi ya yi mata nuni da hannunsa alamun ta shiga gida. A daidai wannan lokacin kuwa ya canja yanayin fuskarsa tare da ɗaure ta irin alamun babu wasa ɗin nan. Ƙaran wayarta ne ya ɗauki hankalinta. Don haka Bilkisu ta juya zuwa cikin gida haɗe da janyo wayarta da take cikin jakarta domin ta duba ta ga wane ne yake kiranta. A maimakon Aliyu ya shiga gida kamar yadda ya niyya da farko, sai ya koma kan dakalin masallaci tare da zaunawa. Ya san idan har ya shiga gidan to damunsa za ta yi da surutu. Gashi kuma har yanzu kansa yana yi masa ciwo, ji yake kan nasa ya yi masa wani irin nauyi. Gabanta ba ƙaramin faɗuwa ya ba ganin Jabir ne yake kiranta, ta san rikici za su yi. Saboda ya kira ta ɗazu ta ɗaga, ya ce lallai sai ta faɗa mishi inda take. Idan har ta kuskura ta ce masa tana gidan su Sef, to tamkar ta ɗauko dutsen dala babu gammo ne. Don haka dole ta ja bakinta ta shiru har ya zuciya ya kashe wayar. Yanzu kuma bata san me za ta ce masa ba. Don haka tana ji tana gani ta ci gaba da kallon kiran nasa har lokacin da wayar ta yanke. Ba jimawa wani kiran ya ƙara shigowa. A yanzu ya zamar mata dole ta ɗaga kiran nashi, idan kuma ba ta ɗaga ba to wata sabuwar rigimar ce. JB dai rigimamman mutum ne na ƙin ƙarawa, sai da ta rintse idanunta ta mau haɗe da dafi ƙirjinta sannan ta kara wayar a kunnanta.
Shiru ta yi bayan ta ɗaga wayar tasa, shi ma kuma a can a nasa ɓangaren shiru ya yi, amma tana jin yadda numfashinsa ke sauka alamun ransa ya matuƙar ɓaci sosai. Ba za ki yi magana ba? Ya katse shirin nasu da muryarsa mai kauri. Ina ne? Ita ma ta yi magana da kasalalliyar muryarta wadda take cike da fargabar abin da zai faru. Bilkisu ya kira sunanta, har yanzu muryarsa akwai alamun ɓacin rai. Ruwan zama da daɗi shi ko ruwan maɗaci ciwo ne. Sakawa bawansa ya ba shi maganin ciwon zuciya ya barinsa. Bata amsa masa ba, hakan ya sanya shi ya ƙara kiran sunanta a karo na biyu. Na'am, ta amsa masa a raunane. Tell me exactly a ina kike ɗazu. Uffan bata ce mishi ba, hakan ya sanya shi ya ƙara maimaita tambayar tashi. Na je gidan kaka ne. Bilkisu ta bashi amsa. Kina son jin na ce miki you are a liar? Shiru ta yi bata bashi amsa ba. Ki gaya mani gaskiyar inda kike. Dama in na faɗa maka na san za ka iya yin faɗa ne. Na san halinka. Kina da matsala da hakan ne? Jabir ya wullo mata wannan tambayar. Shiru ta yi bata bashi amsa ba. So tell me. Sai da ta jawo doguwar ajiyar zuciya haɗe da tattara duk wani kuzarinta a guri ɗaya. Sannan ta ce masa, dama mama ce ta aike mu Zaria Town wajen maman su Sef. Sautin murmushinsa ya doki dodon kunnanta, ya ce da ita, just tell me, kin yi misin ɗin Sef, kin je ki gan shi, that is all. Shi yasa tun farko ban faɗa maka ba ai, don na san haka za ka ce, saboda zan fahimci gaskiya ba, ya yi kyau hakan ma, kin yi daidai. Daga haka Sef ya yanke kiran nasa, duk da ta san ba zai ɗaga kiran nata ba, hakan bai hana ta kiransa ba, kuma bai ɗaga kiran nata ba, jiki a mace ta ƙarasa shigowa gidan. Bilkisu na shigowa gidan bata zame ko ina ba sai ɗakin mama don ta san Natu tana can. A can kuwa ta je ta sami Natun zaune tana ta faman zubawa mama labari. Bugu na ruhi na da zuciya ka harbowa in ta ganki sannadin kauna. Banda na binki zuciya ke kaɗai take kauna. Bai san ta yaya zan daina sahibayin hakan larura ne. Tabbatar da so Sallar magariba ma a nan suka yi, yau kuma Bilal ya dawo da wuri, don haka hira sai ta ƙara armashi. Aliyu dai har yanzu bai leƙo gidan ba. Washe gari suna tsaka da aikin safe, mama ta saki aikin ta sanya hijabinta. Ta fice ba tare da ta ce musu komai ba. Bayan kimanin minti 20 da fitar mama daga gidan sai ta dawo. Ke, aka take kiran Bilkisu ko ta ce mata yayarsu. Barar aikin nan ki barwa Aminatu ki je gidan alkali wajen Aliyu. Ba shi da lafiya tun jiya. Ki gyara masa ɗakinsa, Amina za ta kawo miki kunu sai ki haɗa mishi ya sha. Tsaye ta yi tana kallon mama kafin daga bisani ta ce mata to. Kayan da ta amso a wurin Sef ne jiya a jikinta sosai suka yi mata kyau. Musamman da ta ɗora ƙaramin farin hijabi wanda aka yi masa ado da ƙananan duwatsu. Ƙofar ɗakin nasa a buɗe take don haka Bilkisu ta shiga bakinta ɗauke da sallama. Shi kuwa yana kwance a can a ƙarshen gado, lullube yake da wani jibgegen bargo mai laushi. Ɗakin ba a hargitse yake ba sosai, amma dai da ganin alamun ɗakin kasan mai ɗakin ko baya da lafiya ko kuma dai ya yi tafiya. Saboda ba haka ɗakin ya saba zama ba. Toilet ta fara shiga, komai na cikin toilet ɗin pink ne, sai dai tiles ɗin da yake jikin bangon ɗakin wanda ya kasance golden brown ne mai kyau sosai. Sai da ta fara ajiye komai a ma'ajiyarsa masu datti kuma ta jefa su a cikin laundry basket. Sannan ta fara wankewa, ko ina sai da ta wanke shi yayi kalkal sannan ta fesa air freshener wanda ta tarar a cikin banɗakin. Sannan ta fito ya zuwa tsakiyar ɗakin, har yanzu Aliyu a kwance ki, don haka nan ma ta ci gaba da gyarawa. Kaya masu datti ta jefa su a cikin laundry basket, masu kyau kuma ta mayar da su inda suke. Tana tsaka da mafin ne sannan Natu ta shigo ɗakin ɗauke da babban tire a hannunta. A bakin ƙofa ta tsaya tana kallon Aliyu kafin daga bisani ta ce yaya jikin nasa. Hannu ta watsa alamun oho, farantin Natu ta miƙa mata haɗe da tambayarta, bacci yake ne? Nan ma dai da hannu Bilkisun ta ƙara ba ta amsa sannan ta ajiye farantin a kan tebul ɗin da ke tsakiyar ɗakin, ta kuma ci gaba da aikin da take yi. Ya Ali ya jikin naka, Natu ce ta yi maganar daga inda take a tsaye. Ko motsawa bai yi ba, dalilin da ya sa kenan ta juya tana faɗin Allah ya kyauta.
To bayan Bilkisu ta gama goge-gogenta, kunun tsamiya ta zuba masa a cikin kofi haɗe da juyawa da cokali kaɗan-kaɗan domin ya huce. A lokacin ne kuma Aliyu ya sauko daga kan madaidaicin gadon nasa sanye da jallabiya dark blue ya shiga banɗaki. Ganin haka ne ya sanya ta miƙe zuwa kan gadon, inda ta fara gyarawa, har ya zuwa lokacin da ya fito daga banɗakin ba ta gama gyarawa ba, don haka ya sami guri a ƙasa ya kwanta. Yaya Ali ga kunu ya huce, ta yi maganar a hankali bayan ta gama gyara gadon. Bai tanka mata ba, haka kuma bai motsa ba, har ta ƙara maimaita abin da ta faɗa. A hankali ya yunƙura tare da tashi zaune. Hannayensa kankame a ƙirjinsa da alama sanyi yake ji. Ta miƙa mishi kunun gami da tsayawa, tana kallon yadda yake shan kunun tamkar mai shan magani. Bai jima da fara shan kunun ba, ya sauran ajiye kofin tare da miƙewa ya nufi toilet da sauri. Bayan shi ta bi da kallo gami da sauraron yadda yake ta sheƙa amai a cikin banɗakin. Jiki a mace ta shiga banɗakin, jin ya tsaya da aman. Zaune ta same shi yana mayar da numfashi sama-sama, sannu ta faɗa cike da tausayawa. Kai ya ɗaga mata alamar yawa, lokaci ɗaya kuma hannunsa na dafe a saman goshinsa. Ita ce ta taimaka masa wajen ɗauraye jikinsa, sannan ya taka a hankali zuwa kan gado ya kwanta. Ita kuma ta ci gaba da tsaftace banɗakin. Tana dab da gamawa ya kuma shigowa banɗakin a hanzarce, ya ci gaba da sheƙa aman. Kamar wasa haka Aliyu ya yi ta sheƙa amai, tun abu na fitowa har komai ya daina fitowa sai wahala kawai. Laifin na zuciyata ne don ta kai ni ban yi riba ba, so shi kamar jini ne a jikin daga ɗan adam. Jikin Aliyu ya yi matuƙar yin laushi sosai, domin daga ƙarshe ita ce ta kama shi da ƙyar zuwa kan gado ya kwanta. Gida ta tafi wurin mama a ruɗe tana faɗa mata komai. Ita ma maman a ruɗe ta nufo gidan. Tana shigowa ta wuce wajen Hajiya Asiya ta faɗa mata. Dukkaninsu suka yi ɗakin Aliyu a ruɗe har da ƙannansa mata. Hajiya Asiya da mama tare suka kai hannunsu jikin Aliyu bayan sun yayi ƙaton mayafin da ya lulluɓa da shi. Jikinsu a mace suka ɗago, kowa ya shiga tunani. Wayaushe ya fara zazzaɓin ne? Hajiya Asiya ta katse shirin nasu ta hanyar tambayar mama. Ni dai jiya ne yake gaya min baya jin daɗi, kuma ya je abokinsa ya sanya mishi ruwa. Na ji shiru ne da safe, shine na sanya hijabi na leƙo. To shine da na zo sai yake gaya min cewa yana son kunun tsamiya. Shine na ce ma yayarsu ta kawo masa kunun kuma ta gyara mishi ɗakin. To daga bisani ne sai ta koma take faɗa min cewa yana yin amai. To wallahi ban san ma ba shi da lafiya ba. Kin san Aliyu ba komai nashi ne ma nake sani ba. Sai fa in wuni in kwana ban gan shi ba. Hajiya Asiya ta cafe tana kallon mama. To yanzu mu kai shi asibiti ko? Hajiya Asiya ta kuma tambaya tana kallon mama. To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi mana kwamen a farko-farko. Hush Bullet ke da kwamen na farko a cikin littafin da kowar mutum kashi na 22. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga mai wannan suna. Aishatu Abubakar ke da kwamen na biyu a cikin littafin da kowar mutum kashi na 22. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Waɗannan su ne wanda suka sami damar yi mana kwamen na farko a cikin mutum 5 da ake ɗauka kafin mu ci gaba da karatu. Muna kuma yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Da ma waɗanda ba su yi mana kwamen ba, da wanda suka yi mana likin, da wanda suka yi mana sharing. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.